Allah yayi dare gari ya waye. Amma wasu na ta jin wai haushi. Duk uban da ya fito da mu gonar waka ba ka mota. Ai kana kira remote ran ba kare na ne a bata mutum ba na san mu ci. Wani ne ya bata miki rai? Wani gaye ne raina mun hankali. Kasancin nan a aiji duk an san shi yana cin wanka ko nan ya ga yana wanka ne? Wane ne wa yake? Bilalji ko Indira? Mr. Abbas, kai ga gane ga? Kawai dai ni gayan bai mun ba kawai ni ba na san irin wannan abin da ya mun ne. Ka gane? Kutumar buro bana. Kai belai, me haka? Mr. Abbas. Ka san shi ne? Mr. Abbas ne kina ji haushi. A to. Kai. Dan kudirin dan na. Dan yarba ya mishi kudin ba. Aya kan Mr. Abbas, hakki na fa sai mu koma. Yarinya wanda babu ruwanta. Wanda tana taimakon jama'a. Yana taimakon wanda ba shi da shi. Ban san ka san shi ba. Shine yau zaki je kina jin hausin si. Alquran sai kin su banki. Isalan kwado. Datana. Allah. Zaki su banki. Wallahi sai kin rawan muna fukaje. Da man wannan danku ne aka yi si. Wallahi kina warewa zan sare ki. Zan sare ki a wuya da banki. Ni kawai dan na ce bai mun ba ni wallahi ban san kasance ba bai. Wallahi sai kin rawan aboki na yau da bancin akai na zai kare. Wallahi sai kin rawan muna fukai. Daga. Dan ubanki ba haka nan ba. Zo ki ga yanda nan. Allah bar mu da mata na mu mamar ni ta kiɗa